Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bravo, bravo, bravo pour les armées maliennes. Armée malienne a wani ce a wani bara. Sojojin Mali yau Allah Ubangiji ya ba su wata gaggaruman nasara akan 'yan ta'adda. Yau muna ɗaya ga wata Juin, wata na 7, 2025. 'Yan ta'adda sun yi wani kwana na shiri na zakkuwa hare-hare a cikin Mali. Sun zo sun kawo hare-hare a cikin Mali, sun kai kawo hare-hare a waje 7 a cikin Mali a lokaci guda. To sai Ubangijin Allah ya sa, ko da suka zo da wannan shirye-shiryen hare-haren, su ma sojojin Mali suna da bayanai da sirri a kansu. To ina ganin dai ba a da ji daɗi ba. Dan a wuraren da yawa ba su ji daɗi ba. Kaga suka hayi a kayi, har suka zo gubernora ta kayi, suka hayi halbe-halbe cikin gubernama, har suka kone wasu motoci, suka zo jema, nyoro, da gogi, in an ce gogi can ne iyakan Murtani da Mali. Akwai garuruwa sun kai gari 7 wanda suka zo suka shigo suka yi atakin lokaci guda. To amma wallahi ba su ji daɗi ba. An kashe su yanda ba ku yi tsammani ba, amma insha Allah daga baya za ku ga imaji kuma za ku yi cikakken bayani, saboda gwamnatin Mali za ta yi tura takarda official man wanda za mu kawo muku mu sake ba ku wannan labarin. Amma a yanzu nan a labarun da ke zo muna aka ce soja guda aka yaji ciwo, an kashe civil 3 a cikin wannan hare-haren da suka yi. Saboda haka kusan cewa gwamnatin Mali suna da, saboda su suka zo ba su sai dai halbi bal perdi wanda kai ga civil, amma ba su yi halbin civil ba. Wuri da suka zo duka inda suka zo suka kwasamta wurin da iko suke ne suke, kuma su kuma ikon ko da za a zakuwa dama suna da masaniya akan wannan abu. To insha Allah za da gaya maka villain sai dai abinda dai ka jiga kunnanka. Wallahi an kashe su iyaka kashi tsakanin kayi da jema da nyoro da mi take gogi bakin iyakan Murtani da suka shigo na suka yi dauke abin suka dauki motukan mutane suka wuce suka yi gaba. To wallahi dai ba su dai ji daɗi ba, an kashe su. Kuma muna kira ga dukkan wani masoyi IAS ya ci gaba da yi ma wa'annan sojojin addu'a na ƙasa 3, Mali, Burkina, Niger. Allah Ubangiji ya yi ma wa'annan sojoji albarka, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kuma irin attack da suka yi na sabotage, sai Allah bai ba su wannan izinin ba. Kamar yadda za ku gani cikin bidiyon ga, za ku ga yadda 'yan ƙasa suka hito suka goya ma sojoji, suka zazzaga ma sojoji irin ƙoƙarin da sojoji sun kai. Kuɗin diba ku gani a cikin wannan bidiyon za ku gan shi. To don haka muna so dukkan wani wanda yake masoyi waɗannan ƙasashe ne, mu san da cewa wannan irin abubuwan za su iya su faru. Attack ne na sabotage. Menene sabotage? Wanda za a iya a ce a hito a ce wallahi babu tsaro, wallahi babu tsaro. Saboda haka suka yi wannan abun. To Allah ya ba da nasarar cewa an ci nasara akan su, an kama wasu da rayukansu, an kashe wasu. Saboda matsalan TikTok bai son ya gagawa, da na azo muku bidiyon kun ga yadda aka kashe su, kuma ku ga yadda gawakin suke da bindigogi, kayan su, motar da suke tayar da ita aka amshe motocin su. Kai sai dai in ce muku alhamdulillahi rabbil alamin, wa'annan sojoji namu sun ci nasara sosai yadda ba ku da mani ba. Amma ku jira bidiyo na gaba, za mu zo muku da mayyan cikakkun bayanai akan wannan attack din. Assalamu alaikum.